Wata rana ni da kanina mai suna Khalifa Bakaji muka tafi gidan babban mu ziyara. Ko da muka isa sai muka iske shi a kofar gida yana shan iska. Muka tsuguna muka gaishe shi. Bayan mun gaisa sai na ga yanayin shi wani iri. Sai na ce, "Baffa, lafiya kuwa? Muka ga fuskanka haka?" Sai ya ce, "Maganan auren kanwarku wato yar wajena da za a daura gobe. Yanzu nan aka kira ni cewa an fasa. To wannan shine duk yasa na cikin wani hali. Gashi na gayyaci mutane. Amma idan ba za ku damu ba, me zai hana ɗayan ku ya auri yarinyar nan? Ni dai damuwa na kar a fasa daura auren nan gobe." Sai muka kalli juna ni da kanina. Sai babban mu ya ce, "Amma kuna da daman da za ku shawari. Ku je ku dan yi shawari a gefe domin ku cire wa zai aure ta." Muka koma gefe muka fara shawarta. Budan bakin Khalifa sai ya ce, "Yaya, ni ya kamata in aure ta duba da na samu matsala da budurwata. Me zai hana ka hakura ka bar mu?" Sai na yi tunani na ce, "To ba komai, ai wannan duk ɗaya ne, kuma an ce yi wa kai ne." Ya ji daɗi ya rungume ni yana dariya. Muka dawo wajen babbanmu cikin farin ciki. Ya ce, "Yaya kuka yi?" Sai na ce, "Baffa, mun yanke shawari shi Khalifa ya aure ta." Sai ya ce, "To alhamdulillah, wannan abu yayi, yanzu bari mu ci gaba da shi ta shiri, kuma zan sanar musu a cikin gida. Ku je ku, Allah ya muku albarka." Bayan 'yan wasu awanni muna zaune da Khalifa sai naga an kira shi a waya. Ya koma gefe naga yana ta waya yana dariya. Bayan ya gama waya ya dawo har ya kusa tuntube ya faɗi. Sai ya tsime. Na ce, "Me yake faruwa?" Sai yake cewa, "Yaya, ni fa akwai matsala. Bayan na amsa din nan yanzu kuma yarinya ta da nake baka labari ta kira ni ta ban hakuri. Mun daidaita kuma kaga ita nake so. Gaskiya na fasa auren Suwaiba." Sai na ji wani iri. Na ce, "Ka san me kake faɗa kuwa? Ka duba yadda muka yi da Baffa fa." Ya ce, "Shi dai gaskiya ba zai iya ba." Muna cikin haka sai ga babban mu ya fito. Ya ce, "Ah, lafiya kuwa? Na gan ku a tsaye cirko." Sai na ce masa, "Baffa, Khalifa ne kuma yanzu ya zo da wata magana. Wai shi ya fasa saboda akwai wanda yake so." Hankalin babban mu ya sake tashi. Na ce, "Baffa, kar ka damu. Ni na ji a daura da ni." Sai ya ji daɗi. Ya ce, "Allah ya maka albarka. Amma abin da nake so da ku, kada ku gaya wa kowa cewa an fasa auren da Khalifa, hatta ita amaryar sai zuwa gobe idan an daura. Washe gari an daura aure. Aka rako ni da abokaina guda biyu da kuma Khalifa kanina. Bayan abokai sun gama mana nasiha sai suka ce su za su tafi. Sai na tashi domin na raka su. Khalifa yana zaune a gefe shi da amarya. Muka tafi na raka su, muka yi bankwana. Na juyo na nufo ɗaki. Me zan gani? Ai sai na ga kofa a rufe. Kuma na san Khalifa na ciki. Na bubbuga ba wanda ya zo ya buɗe. Na kwala kira shiru ba a zo an buɗe ba. Hankali na ya tashi. Na ciro waya na kira numban amarya na ji a kashi. Na kira numban Khalifa shi ma na ji a kashi. To shin masoya na, abokai na, me ya kamata na yi a daidai wannan lokaci? Domin alama ya nuna akwai matsala.